Jama'a assalamu alaikum warahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. A yau mun samu damar ziyara ta musamman wadda muka samu daga bakin wata mu'assasa wadda ake cewa Qafilatul Muhabba Islamic Foundation, wadda ke assaso ƙarƙashin jagorancin Professor Ibrahim Ahmad Makari, wadda ke da branch a nan Birnin Kebbi. Wannan shiri yana gudana ne ƙarƙashin gidan TV na Mai Kuke TV da kuma haɗin gwiwa da YAK TV Nigeria. Tare da ni a wannan shiri muna tare da project manager Mansur Aliyu, wanda ke shine coordinator na Birnin Kebbi branch. Ina tunanin ko sai na'am. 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 Sai Abubakar Mahudu, wanda aka fi sani da Abawala. Na'am. Kuma ni ne project manager na ilimin da'awa, insha Allah. To malamai, muna muku barka a shigowa da cikin wannan shiri a wannan lokaci. Assalamu alaikum warahmatullah. So alhamdulillah, in wa kama masu saurare, kamar da muka bayani tun farko cewa yau mun samu da ziyara ta musamman daga wannan cibiya mai albarka. A gurguje za mu je ga gundarin wannan shiri. Idan na fara da Malam Mansur, wanda kai ne a coordinator na Qafilatul Muhabba reshen jihar Kebbi. A gurguje, kamar idan aka ce Qafilatul Muhabba, masu kusan kallo da sauran jama'a za su dibi kalmar Qafilatul Muhabba kamar kalmar Larabci ce. Me Qafilatul Muhabba ke nufi a yarenmu na Hausa? A gurguje. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين. قافلة المحبة. قافلة المحبة muna iya kasa wannan kalma gida biyu. Alqafilatu wal mahabbatu. Ƙafila kamar ayari jama'a su aka ce maƙafila, shi kuma almahabba shine soyayya. To idan za mu haɗe su mu ba su ma'ana, kenan jama'a ta sanya soyayya tsakanin 'yan uwa, waɗanda aikin su shine su ga sun yaɗa soyayya tsakanin al'umma. Wannan shine a takaice abinda Qafilatul Muhabba ke nufi. Masha Allah, masha Allah. To sai di Malam Mansur, idan aka ce Qafilatul Muhabba, kamar da kai bayani cewa wata mu'assasa ta wadda ta gini domin saka kalmar soyayya da kuma yan uwantaka tsakanin al'umma. Na san idan aka ce cibiya, na san tana da aikace-aikacen da take aiwatarwa. Ko menene aikace-aikacen Qafilatul Muhabba? Na tabbas Qafilatul Muhabba kamar sauran foundations tana da ayyuka wanda take aiwatarwa a cikin shekara. Kamar yadda muka sani dai, ita wannan foundation ta assasu ne ga shugaba mai girma Professor Ibrahim Ahmad Makari, Imam Central Mosque Abuja, hafizahullah. Makasudin wannan foundation kamar yadda muka faɗi tun farko shine sanya soyayya tsakanin al'umma, zaburar da matasa akan dogaro da kai, taimakon mabukata musamman marayu, da kuma abin da ya shafi taimakekeniya da kuma abin da ake cema riko da igiya Allah baki daya. Daga cikin ayyukan Qafilatul Muhabba wanda ake cikin shekara, muna da wani aiki da ake cema yawon kisuwa, bulletin day, na tufatarwa wanda recent ba da ba muka aiwatar da shi a 22 ga wannan wata da ciki
damar tufatar da al'umma wanda su kasa da 260 da wani abu. Haka zalika muna da yawmul aitam, orphans day, ranar marayu, wanda yake wannan ranar marayu ta fi gida biyu. Akwai orphans day wanda aka kai marayu park domin a samu su nishadi kamar yadda sauran masu uwaye ke samu. Akwai kuma yawmul aitam wanda muke tufatar da kuma marayu na musamman. Bayan haka zalika muna da yawmul bi'a, wato environment day, ranar kula da muhalli, wanda yake mai yawanci ana shuka bishiya, ana gyara muhalli da abin da ya kamata shi. Daga cikin ayyukan qabilatul mahabba akwai abin da muke ci ma yawmul id'am ko kace yawmul infaq, feeding day, ranar ciyarwa, wanda shi muka fuskanta yanzu, wanda ake yi a cikin watan Ramadan. Haka zalika daga cikin ayyukan qabilatul mahabba akwai weekly lectures, weekly muhadarat ko bi-weekly, wanda ake duk sati ko bayan sati za a je wani masallaci ko wata zawiya ko wata islamiyya a yi muhadara, a tattauna abinda wato da muhimmanci da al'umma. A takaitawa da ƙarfin muhabbat na da ayyuka da yawa, amma dai waɗanda su ne kaɗan daga cikin ayyukan ƙarfin muhabbat. Masha Allah. Shi Malam Mansur ya ambata cewa daga cikin ayyukan kafilatul muhabba akwai abin da ake cewa yawmul kiswa, wato clothing day, kuma ya ambata a cikin sharhin shi cewa kwana-kwanan nan wato kuka gabatar da wannan yawmul kiswa inda kuka tufatar da mabukata da marayu kusan kimanin mutum 200 da yan kai. So kamar waɗanne hanyoyi kuka bi wajen tufatar da waɗannan mabukata? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarwa yayi tambaya akan sha'anin yawmul kiswa, wato ranar tufatarwa, inda ya tambaya cewa waɗanne hanyoyi muka bi wurin tufatar da al'umma. Gaskiya akwai hanyoyi da dama waɗanda muka bi, duk da yake dai a ƙarƙashin kafilatul muhabba, wato wannan yawmul kiswa ya kasance wani aiki daga cikin ayyukan da wato kafilatul muhabba take yi, kamar yadda coordinator ya bayani. Hanyoyin da muka bi wurin ganin cewa mun aiwatar da wannan aikin shi ne kamar yadda wannan kungiya ko wannan foundation ya kahu, foundation na wanda duk al'amari wanda za mu yi mukan yi shi ne ta hanyar aiwatar da ayyuka tsakanin kai ka kawo, ni in kawo, wani mai ra'ayi akan hidima shi ma shi kawo, domin mu ga cewa mun faranta ma al'umma. Wato hanyar da muka bi wurin aiwatar da wannan abu shi ne kamar yadda ya faɗa, mun tufatar da mutum 268. Misali, foundation na kafilatul muhabba a ƙarƙashin birnin Kebbi branch, aƙalla mun kai mu 50 da wani abu, waɗanda duk abin da ya taso da su ake. To kafin mu fara aiwatar da su, sai da kowane daga cikin mu ya ba da wasu daga cikin tufafin shi waɗanda yake so, yake kauna, waɗanda kusan koyaushe suna cikin tufafin da yake alfahari da su. Muka fara mai kala 2, mai kala 3, mai kala 4. Bayan haka akwai 'yan uwa waɗanda ta hanyar social media suna ganin yadda muke watsa irin waɗannan aikin alkhairi, su ma suka ga cewa ya dace a ce sun ba da tasu gudunmuwa. Su ma mai kala guda, mai kala 2 suka tattaro. Bayan haka kuma akwai gudunmuwa ta musamman wanda muka samu daga national, wanda kayayyakin sanyi ne waɗanda sun kai kala 112 waɗanda aka haifo mana daga can, waɗanda da muka tattara muka samu kala 268. Sannan wannan aiki ba wai kowa ne muke ba waɗannan tufafin ba, waɗannan tufafin mun tufatar da su ne zuwa ga mabukata irin marayu. Dama ina son in tambaye ka, saboda idan aka ce tufatar da mutane to tabbas mun sani akwai yara ƙanana, akwai tsoffi, akwai manya da sauransu. So kamar nau'ukan mutane, wa'anne nau'ukan mutane na ita wannan foundation ma'ana ta ba da ƙarfi wajen tufatar da su? Gaskiya idan aka ce nau'ukan mutane, in general
mun yi ta'allaka ne ko mun ta'allaka ne ga mabukata. Idan muka ce mabukata ba mu ware muka ce a karami ko babba ba, tsoho ko tsohuwa ba, mace ko namiji duka, amma dai mabukata. Idan muka ce mabukata marayu ko kuma a masu lalura ta musamman irin kuramu akwai waɗanda kuma ba su da wanga rauni kuma ba marayu na ba, amma suna da bukata ta musamman wanda in kai kanka in ka gani su ka tausaya musu. To ire-iren su ne muka tattara wuri ɗaya, muka tantance nau'in bukatunsu muka ba su kaya. Daga cikinsu akwai mata yara, akwai mata matasa, akwai mata da cijawa, akwai ko maza yara, akwai maza matasa, akwai ko maza da cijawa. To haka na muka bi muka tabbatar da cewa waɗannan sutura ta kai gare su yadda ya dace, kuma sun farin ciki sosai. Alhamdulillah. Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, idan yanzu kuka shigo cikin wannan shiri, muna tattauna tare da shugabanni na gidauniyar Kafilatul Muhabba birnin Kebbi, wadda ta asasu ƙarƙashin jagorancin Professor Ibrahim Ahmad Makari. Kuna tare da mu a daidai wannan shiri gidan TV na YAK TV da kuma Mai Buki TV. Malam Abba, idan na ciyo gare ka, a jawabin da waɗanda suka gabata suka yi, an faɗi dalilin kafa wannan tafiya da kuma abubuwan da ta yi fokusin a kai. Haka zalika an faɗi cewa kwana-kwanan nan wannan gidauniya taku ta gabatar da wani shiri wanda ake ce ma ranar tufatarwa, kuma mun jiya daga bakin project coordinator na jiha cewa akwai wani shiri da kuka yi yunkurin yi na azumi wanda ake ce ma feeding, ko wanda za ku ciyar da bayan Allah. So kamar muna son mu ji yaya ciyarwar ita take kasancewa a ƙarshen wannan foundation na Assalamu alaikum warahmatullahi. Kamar yadda ka ambata, wannan foundation yana da wata rana da ya keɓe wadda ake kira yawmul i'am kuma yawmul infaq, kamar yadda yake jawabi. Wannan rana ana ware ta ne domin rabon abinci ga mabukata. Akwai waɗanda ya zan akwai shekarar da muka yi rabon abinci ɗanye da kuma mayuka na man gyaɗa da sauransu da magi, wanda muna da shi ne ga mabukata daga cikin garuruwa, daga cikin garin wannan gari na birnin Kebbi. Akwai kuma shekarar da muka gabatar da shan ruwa iftar, wanda muna yi da cibiyoyi na mabukata kamar da aka ambata, irin almajirai, marayu da sauransu. To alhamdulillah, kuma wannan abun kamar yadda an ka sani, wannan foundation mafi yawa ko a ce 98% duka matasa ne, kuma matasa wanda yake sauransu makaratu suke yi, saura kuma sun kammala, amma kuma har yanzu ana da cikin sana'o'in aka da sauransu, ba wani ƙarfi ga yin wanda aka nufi. Amma kuma hakan ne ni in bani nawa gudunmuwa, shi wannan ya basuwa, wannan ya basuwa, a hakan ne ake tattara kudade a sai abinci, a sai mayuka, a sai magi, a to a yi kakkasa su sa'i 3-4 a sa galida a kai wa bukata inda ya dace. Haka kuma kamar da na ambata, idan aka tashi ma abin da ya shi harkar shan ruwa, haka za a ware abincin a ɗauko shi a dafa shi a sai cibiyar da an ka ayyana, a je can a yi wannan taron, wanda ana iya samun yaro sama ga 100 ko ƙasa kaɗan misali, wanda akalla kowane yaro yana da plate guda na abinci, yana da ruwa, yana da kof na kunu da dabino da sauran kankana da sauran kayayyakin da baki, wanda akalla idan ba manta ba ko wannan shekarar ta gabata na 2024 an
gabatar da wannan shan ruwa wanda cibiyoyi akalla sun kai cibiya 4 wanda tabarakallah alhamdulillah abin ya yi ma'ana kwarai da gaske insha Allah. To masha Allah. Sai limamu so idan na jiyo gare ka. Mun sani kowace irin tafiya kama daga kungiya, foundation, kai kuma wace iri te ba za ta tahiyu ba tare da kuɗin shiga ba. So Qafilatu Muhabba kama ta yaya na take samun kuɗin shiga, shin ta karo ta kai kawo ni in kawo ko kuma akwai wasu hanyoyi da kuka bi na bin ɗaiɗaikun mutane domin ku samu kuɗin da kuka aiwatar da wannan shirarwa na ku? Kamar yadda ni bayani tun daga farko, ina ganin ko kuma in ce kila lamanci ban faɗe shi ba, daga cikin wato manufar Qafilatul Muhabba shine wato dogaro da kai. To alhamdulillah Qafilatul Muhabba foundation ta kamar da an ka sani wadda ta ƙoƙarin wato dogaro da kanta, ba masu wata doguwar sana'a ba ce, amma dai mun gode Allah saboda duk cikin muna wanda kila yana ɗiba akai ma shi ne sana'arsa, wanda kila ɗinki ya kai shi a sana'arsa, wanga kila yana sai da data shi a sana'arsa. To duk abin da za mu yi to cikin muna wanga ya kawo tau, wanga ya kawo sisi, a haɗa a yi abin. To sai dai a lokacin da muka yi wani abu ko lokacin da muka yi fastin cewa za mu yi abu, to ba a rasa ɗaiɗaikun mutane waɗanda ka ganin wannan abu sai su yi kishi. Don gobe mun samu haka, muna tsakiyar raba tufafin sai ga wasu bayan Allah sun zo suka ce su ma san da haka abin yake, tunda suka yi alƙawalla na cewa za su ba da wani abu kuma alhamdulillah wannan alƙawarin da sun kai kuma sun cika. Kaga sai mu ce mun gode ma Allah. In short Qafilatul Muhabba tana ƙoƙarin ta wato tsaye da kanta, amma hakan ba zai samu ba gaskiya sai tare da wato jajircewa mu matasa. Jajircewa ina nuhin mu tashi tsaye wajen bidan na kanmu. In dai har muna son wannan foundation namu ke dogara da kansa 100%. Amma lallai wannan abun su matasan nan da Qafilatul Muhabba su ne ke da kansu. Ba a rasa samun wasu su ji shawa su ba da wani abu nasu, kuma in sun kawo ana shirya ake ansa insha Allah. Wato dan na fahimce ka kenan, wato ita wannan tafiya ba wai kawai tana yadawa ne na cewa za ta yi kaza kowa shi kawo tsakanin ku na ku membobin kai kawo 5 wanka 10 wanka 20 haka na kuke hadawa domin ku ga kun yi ayyukan da ake gaban ku. Ai malam shi yasa ma ina ganin in baka manta ba, idan sun ka ga mun yada abu da cewa za mu yi, to ba ku taba ganin Musa a wannan badin. Na'am. Ba ku taɓa ganin mun sa akawun nan ba ɗinmu domin wannan abu. Kawai dai muna cewa za a yi, muna gayyatar mutane wanda Allah ya ba ikon dama ya ga aikin da muka yi, in ya gamsu da shi yana iya taimakawa ma al'umma, shi ma ya shigo mun taimake shi. Malam Nafi'u Muhammad, mun sani kafin mu ambaci ƙalubale to tabbas akwai nasarori. Waɗanne nasarori ne gidauniyar Qafilatul Muhabba ta samu daga lokacin asasuwarta zuwa yanzu ga? Gaskiya ga tafiya irin ta Qafilatul Muhabba sai dai muke alhamdulillah, saboda yadda an ka fito kamar da na ambato ma tun da na ce ma tafiya ce wadda kai ka kawo ni in kawo. To yadda aka fito kusan a ce mu kanmu da muka fara fahimtar cewa menene tafiyar Qafilatul Muhabba, mu ɗaya na wa muki da mutum ɗaya zuwa mutum 12. Duk abin da ya taso ni in kawo wanga ya kawo muna gudanar da shi. Da sannu akan sha'ani na harkar media ya zamana wasu abubuwa muna yin su kamar yadda na faɗa ma ba zuwa muka yi mu cewa ne muna neman kaza wurin ka, amma in mun kai abin nan sai mu aza sama media saboda dan mu jayo wasu akan su ma su shigo irin wanga aiki an kai. To da sannu mutane suka fara fahimtar wagga tafiya
ya zama da wasu wurare muna jin kira daban-daban suna cewa suna da ra'ayi, wasu ma tambayar musu ke yi Allah mina na aka bai a shiga, muka ce musu a ai ba kuma aka bai a shiga, kawai dai abu na wanda zaka shigo kai niyyar cewa zaka bar ta ko kuma da Allah. To yanzu magana kai da kai ma shi tafiyar kafilatul muhabba ta kai wani mataki wanda har wasu wurare na wajen birnin Kebbi suke kira su ce don Allah a zo a assasa musu wannan tafiya ko kuma a yi musu wani abu na karatu na kafilatul muhabba kamar da suka gona. Yau har ta kai taro shiryawa na kaddamar da misali rabon tufafi ne, tufatarwa ne, ciyarwa ne da sauran abubuwa ba tare da mun yi gayyata ba. Ta hanyar aza wannan abun saman social media mu sai mu ga wasu mutane na musamman kuma idan suka zo ba tare da mun faɗi cewa ga buƙatar mu ba ko ga buƙatar wata tafiya ba, saboda ita wata tafiya kamar da coordinator ya bayani tafiya ce wanda duk abin da za ka yi ba dan ka ba domin Allah, saboda tafiya ce ta koyo shi kokarin ganin cewa ka san yadda farin ciki a zuciyar mabukata. Sai ka ga mutum ya tashi na wurin ya ce a shi kai ne ya ji daɗin wanga tafiya kuma ya ba da gudunmuwa kaza. Kamar yanzu a matsayina na project manager, idan ana magana cewa project manager na yau da kisuwa a matsayina an ka ce wato a ci gaban da aka samu na kafilatul muhabba ko yaushe sai na furta wanga. Haka dai muna cikin taro sai Allah ya kawo wani masoyi mai niyyar shi ma ya hidima akan wanga tafiya. Ya ce shin wanga tafiya ta ku tana da wani ofisi ko kuma wani abu a cikin wani birnin jiha na muka shi'a. Ya ce to idan ni ya hashuwa da wannan sunan kasa sun amince to ni na ɗauki nauyin ba da fili domin a assasar da wannan ofishi domin ku ci gaba da aiki a yau. Kafin ga abu yana ɗaya daga cikin nasarori. Wani ya ce shi ko ya ba da kaza. Wani bana mun tufatar da mutum 168. Nan wani 268. Nan wani ya ce shi ya yi alƙawari idan Allah ya kai mu wata shekara ta ɓangaren tafiya zai ba da gudunmuwa ta tufatar da mutum 1000. To kaga nasara ce babba wanda sai dai mu ce alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah ka ambata duk abin da aka ce an faro daga 1, 2, 3 har kai ga mutane waɗanda ba a ma iya misalta su, to lalle tabbas za a sa abin nan a cikin nasarorin da aka samu. Sai dai ba kamar yadda Malam Nafi'u ya ambata cewa an samu nasarori, ya zayyana nasarori ba 1 ba 2 ba 3 ba, to mun sani dole ba a rasa wasu 'yan kalubale na nan da can. Ko akwai wani kalubale da wannan gidauniya ta fuskanta ko take fuskanta har yanzu? To alhamdulillah wannan gidauniya tamu kamar yadda aka ambaci nasarori, gaskiya akwai nasarori kuma ni a kayan in ambaci kalubale da ka ambata akwai wata babban nasara wadda ban iya hankuri kila sai na faɗi ta. Daga cikin nasara wanda yake wannan gidauniyar ta samu shine kafin wannan gidauniyar, duk da babban manufar wannan gidauniyar ita ce haɗin kan al'ummar musulmi. Al'umma san cewa addinin Allah guda ne. Wannan fahimta da ke tsakaninmu na ɓangarori saɓani ne wanda yake bai kai ya raba mu ba ga asalinmu. To alhamdulillah shigo wannan foundation musamman wannan gari namu ko in ce jiha tamu an samu sauƙin gaba da ƙiyayya da ke tsakanin al'ummar musulmi saboda bambancin fahimta. Da akwai ban mamaki a ce gashi mutum ɗan ɗariƙa an ga yana sallah masallacin 'yan izala ko kuma an ga ɗan izala yana sallah masallacin 'yan ɗariƙa. To amma alhamdulillah ya shigo wannan foundation gaskiya wannan abun ba zan ce ya zama tarihi ba amma kaso mai yawa ya zama tarihi. To wannan nasara ce wadda yake alhamdulillah wallahi muna godiya akan wannan jagoran wannan tafiya gaba ɗaya Allah ya saka masa da alkhairi kuma muradi yana ne yana cika alhamdulillah. Kalubale ne wanda ya shafe mu matasa wanda yake mu duk inda an ka je a yi ta saboda zama mu matasa masu ƙananan shekaru to ba ko ina muke samu mu je a karɓe mu kai tsaye ba, saboda ni shi matashi ko yaushe ana ganin a wata abin da zai ɗauko abu na wani kiri na rigima da sauransu, da yake yanzu zamani ya canza akwai matsala ta tsaro da sauransu, amma har yanzu waɗanda ke kallon jagororinmu saboda har yau muna under control na waɗannan jagorori namu, abinda suke azamu a kai muna nan akan haka. To idan mun tai wani wuri an kalla waɗannan jagorori namu da yake an san manuhohinsu, an san cewa su ai ba ƙananan yara ba ne, to za ka ga an karɓe mu hannu bibbiyu. Wani waje kuma ana nuna mana rashin yadda da sauransu,
wanda kuma alhamdulillah wannan bai sa mun kai ƙasa a gwiwa ba wurin isar da sakon wannan foundation. In dai zan ce kalubale ire-iren waɗannan kalubale kila suna son kaɗai damu mu, sai kuma abin da ya na karanci kamar da shugaba ya ambata cewa mu ba wai masu kuɗi bane, ya kade muna da rufin asiri da ƙananan sana'o'in mu, kuma ciki ne muke gudanarwa da kuma yan uwa waɗanda ke ganin wannan sakuna na online suna cewa ga tasu gudunmuwa a ƙara ga wannan al'amari insha Allah. Masha Allah, dake lokaci na hararen mu, sai di Malam Mansur, idan na jiyo gare ka duk da lokaci na tafiya, a lokacin da aka kafa wannan gidauniya zuwa yanzu ga, ko akwai wani tasiri da zaka cewa ta yi ga al'ummar musulmi musamman na wannan yanki namu na birnin Kebbi kafin shigo kafin da kuma bayan shigo ta? Alhamdulillah, tabbas kafin shigo kafin mahabba da abubuwan da mukan muna tunanin kamar impossible, ma'ana ba su yiwa, amma zuwa yanzu sai mu gane cewa ma abu abin da bai, saboda kamar yadda muka sani jagoran tafiyar koyo shi na faɗa mana cewa in dai har kai kana tunanin abu ba zai yi ba, to kenan kai na kai wannan abun magana da yake yi koyo shi sai ta yi tasiri a cikin cewa yanzu mun kai wurin da duk wani masallaci na birnin Kebbi babu wanda ba mu iya tunkara mu je muna son mu muhabara kuma ba tare da ba. Daga cikin abin da muka farin ciki shi shine mun ka ji ana tarbu da hannu biyu kuma a bari mu yi program din mu hankali kwanci. Babban nasarar ma da yawa muka zuwa program sai a ce muna ba Allah ko za ku dawo wani sati. Na'am. Ma'ana sun ga tasirin abin kenan. Na'am. Daga cikin tasirin kafin ba kafin da su gaskiya matasan mu ba su kai inda ko in ce ba su iya tsaye gaba da mutane ke magana, amma yanzu ina ce ma 97.7% na mutanen mu da muka kafila da su duk wanda kan ba maudu'i kan ba kwana biyu misali insha Allah mutum yana ma wannan maudu'i sai ka ce amma dai Allah an ka nufa fahimtar ka take kai abinka fahimta ta yadda ya abinta, amma dai duka Allah muka nufa. In ban manta ba su Imamu Malik, Imamu Shafi, Imamu Abu Hanifa, Ibn Hanbal duk malamai na mazahib waɗanda yake kowanne su ƙudwa ne hasana, amma kuma kowanne suna da fahimta ta shi. To ba mu ƙara fahimta wannan ba sai ta uwar ƙafatul muhabba wanda yake muna godiya da shugabanta da ya yi ƙoƙarin wato kusantar da al'ummar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama don su fahimci cewa gida guda suka fito, babu wani bambanci gare na ada bambanci, amma ga usul babu bambanci. Saboda haka shi duk wanda ya kama rehi ya bar asali ya faɗi. Saboda haka shi yasa dole na mu dawo mu yi asali, asalin mu guda ne, wato rehi na an ka saba. Matsala ko ta rehi ba wata matsala ta da za a yi ta ce a kanta. Masha Allah. Sai di Malam Abba, idan kila yanzu wani ya shigo a wannan shirin namu ya ji aikace-aikace da nasarori da abubuwan da wannan gidauniya aka yi, kuma ya ji sha'awar cewa yana son shi shiga cikin wannan tafiya ta ku, wani hanyoyi ake bi a shiga? Alhamdulillah, kamar yadda mai tambaya ya tambaya, a gaba ɗaya ma wannan tafiya mun gane ta online ne, wato an gane ta saman yanan gizo. To kuma mun karɓe ta saman yanan gizo, kuma magana gada ake ta gada muke da ita, mafi yawan abin da muke gudanarwa tsakanin tattaunawa mu na nan mataki na branch zuwa ga mataki na national dukkan muna ne ta yanan gizo, saboda Allah ya sauƙaƙa al'amari. Dan haka idan mutum ya ji sha'awa yana son shigowa cikin wannan tafiya, na farko dai za mu karɓi namban shi mu saka shi cikin platform na wannan foundation, wanda wannan platform duk wani abu da ake tattaunawa na meeting da kuma abubuwa dai wanda suka shafi wannan foundation a ciki ake yi. Haka an sauƙaƙa da cewa sai an kira waya ya taho da sauransu, haka ko daga ina yake zamani ya ba da dama ana iya gataya da shi. Abin da ya shafi harka contribution na kuɗi wanda kila ana buƙatar za a yi wani program
na cikin ranakun da aka ambata. Haka ko da bai ga ƙasa ko bai ga gari har yana gani cikin platform. Haka shi ma ya zama abokin tafiya wanda idan ana buƙatar tallafi shi ma zai iya bada nashi. Kaga ta shi ma ta yanar gizo dan kaga ta account zai sa wanda kamar haka na ina gani wanda idan mutum na buƙata babu lamuwa ana iya an san namban shi a saka shi cikin platform duk wani abu da ake yana gani insha Allah. Wato idan na fahimci da kina kamar kuna da wata kafa Muna da da- yanar gizo Eh. wadda kuke tattaunawa kuke Eh. watsa duk shirarren Kwarai da gaske. to kamar za mu so kaɗan faɗi sunan da saboda masu kallo da saurare Na'am. ko da wani da sha'awar Gaskiya ne. bibiyar aikace-aikacen Gaskiya ne. A masu kallo da sauraron mu wanda ke da kafa ta abin da ya shafi WhatsApp zai iya tuntuɓar mu ta wannan namba wanda namba jami'in mu ne wanda ke kula da harkar sadarwa. Insha Allah da an tuntuɓe shi zai saka mutum cikin wannan platform duk daga inda yake. Namba ita ce 070 32 03 01 187. Da Hausa ina kan iya ce 0700 32 03 01 sai 87 da Hausa kenan. Abin da ya shayi kuma kuma za ka ɗan Yanan- ƙara nanatawa saboda kila wani eto gaskiya ne zan ƙara nana ta kamar yadda an ka ambata 0700 32 03 0187. Wannan namba insha Allah duk wanda ya tuntube ta za a sanya shi cikin platform na WhatsApp na Qafilatul Mahabba. Abin da ya shahi kuma Facebook za ka iya shiga Facebook ɗinka sai ka yi search na Qafilatul Mahabba birnin Kebbi branch Kebbi State chapter. Insha Allah da kaga ya bude za ka ga inda an ka nuno ma follow sai ka following insha Allah za ka fada za ka ga duk wani shirye-shirye da wani tsoffin abubuwa da an ka gabatar baya duka za ka gani su insha Allah. masha Allah dake lokaci na hararen mu sai di malam Mansur idan na jiyo gare ka duk da lokaci na tafiya a lokacin da aka kafa wannan gidauniya zuwa yanzu ga ko akwai wani tasiri da zaka cewa ta yi ga al'ummar musulmi musamman na wannan yanki namu na birnin Kebbi branch kafin shigo kafin da kuma bayan shigo ta. Alhamdulillah. Tabbas kafin shigowa Qafilatul Mahabba akwai abubuwan da mu kanmu muna tunanin kamar impossible ma'ana ba su yiwa. Amma zuwa yanzu sai mu gane cewa ma abu abin da dai saboda kamar yadda muka sani jagoran tafiyar koyaushe na faɗa mana cewa in dai har kai kana tunanin abu ba zai yi ba to kenan kai na kai wannan abun magana da yake yi koyaushe sai ta yi tasiri a cikin mu cewa yanzu mun kai wurin da duk wani masallaci na birnin Kebbi babu wanda ba mu iya tunkara mu je muna son mu muhabara kuma ba tare da ba daga cikin abin da muka farin ciki da shi shine mun ka ji ana tarbubu da hannu biyu kuma a bari mu yi program din mu hankali kwanci babban nasarar ma da yawa muka zuwa program sai a ji muna ba Allah ko za ku dawo wani sati Na'am. Ma'ana sun ga tasirin abin kenan. Na'am. daga cikin tasirin kafin su ba kafin da su gaskiya matasan mu ba su kai inda ko in ce ba su iya tsaye gaba da mutane ke magana amma yanzu ina ce ma 97.7% na mutanen mu da muka kafila da su duk wanda kabba maudu'i kabba ya kwana biyu sai insha Allah mutum yana ma wannan maudu'i sai ka ce babu abin da a bisa da matasan mu yanzu irin ne da hankalinsu da harkar neman ilimi da kuma sana'a neman ilimi da kuma sana'a waɗanda hanyar ita ce kaɗai za ta iya taimakon duk wani matashi wanda a Najeriya musamman matashi wanda ya dubi na talakawa irin mai da hankali ne neman iliminsa muka ce ilimin zamani da kuma ilimi na addini sai kuma samu sana'ar da yake gaba ɗai shi babban kai da nake da wani
matashi. Alhamdulillah, masu kallo da saurare mu, idan yanzu kuka shigo cikin wannan shiri, ku ji muna tattauna da shugabanni na Ƙafilatu Muhabba Islamic Foundation, wadda ke wata cibiya ce wadda ta assasu domin taimakekeniya a cikin abin da ya shahi addinin Islama, kama daga tufatar da marayu, ciyar da su, nishaɗantar da sauran dai ayyuka da suka shahi addinin musulunci. Kuma na je da kuka diba dukkaninsu nan dukkan matasa ne. So ƙalubale ne ga sauran al'ummar musulmi, musamman matasa, da su dage dantse su shigo ire-iren waɗannan tafiyoyi domin a yi da su kada a bar su baya. Wannan tattaunawa muna ta ne kai tsaye ta hanyar gidan TV na Maihuke TV tare da haɗin gwiwa da YAK TV Nigeria. Ƙofa buɗe take domin tallafa wa ire-iren waɗannan shirarwa ko ɗaukar nauyi wannan shiri. Jama'a muna godiya sosai da lokacin da kuka ba mu na tattauna da ku a daidai wannan shiri, kuma tare da buƙatar idan dama ta samu muka sake kiran ku a cikin wannan shiri, za ku shigo domin ku ƙara ba mu gudunmuwa. To jama'a muna godiya sosai a wannan shiri namu, mun gode sosai. Naku har koyaushe Abubakar Shehu Umar ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gode sosai.